Ga sakon da ku zo ku raka ni. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Da dauda ɗagan lawal gamjin nan. Ka samu tsare mu tsaya mu raka dai. Kowa ya zama ejen ƙuri'a ta yi. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Sannan ya kasa ya tsare ya raka ta. Ka samu tsare mu tsaya mu raka dai. Sani su mani nake waƙan nan. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Auta na mawaƙan gamta ina nan. Ka samu tsare mu tsaya mu raka dai. Daga kishi na jihar mu muke yi. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Safarawa sai ku matso ku ji wannan. Ka samu tsare mu tsaya mu raka dai. Ka sa tsare ƙuri'a a raka ta. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Kowa ya zama ejen ƙuri'arsa. Ka samu tsare mu tsaya mu raka dai. Tsare ƙuri'an mu a kowace rumfa. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Kar mu yi kasala ko mu gaza fa. Ka samu tsare mu tsaya mu raka dai. Sani wannan damar ita kenan. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Mu jajirce mu tsaya kuma sannan. Ka samu tsare mu tsaya mu raka dai. Tsaya ƙuri'ar mu a kirga muna nan. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Farko da zuwa lokal gwamnan nan. Ka samu tsare mu tsaya mu raka dai. Fito kwatar 'yancin mu. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. 'Yanci na iyaye har dangin mu. Ka samu tsare mu tsaya mu raka dai. Kuma a san kar mai tsoron burga. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Da taro da yana nan zai tara zuga. Ka samu tsare mu tsaya mu raka dai. Allah ya tsaya mana kan haƙƙin mu. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Ya turo daular lawan zaɓin mu. Ka samu tsare mu tsaya mu raka dai. Cire tsoron mu na kwanan nan biyu. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Shi ne 'yancin shekara biyu sau biyu. Dukkan mai kishi ka jiha ta yi ya zama dole tsare ƙuri'a ta yi. Wannan saƙon daular lawan ne. Kowa ya zama ejen ƙuri'a sa. Fito don ceton al'ummar mu. Ka samu tsare mu rako ƙuri'a. Kar mu ji kasala ko mu ji tsoro. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Mu fito don ceton al'ummar mu. Ka samu tsare mu rako ƙuri'ar mu. Babu kasala kar mu ji tsoro. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Mu fito don ceton al'ummar mu. Ka samu tsare mu rako ƙuri'ar mu. Babu kasala kar mu ji tsoro. Rahimu kake mai tausan bayi Allah ga mu gare ka da bobo. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Kai ka hana ayyo zalunci jihar mu ana yi lungu sako. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Karbi jihar ga hannun azzalin banga ya Allah kai muka roƙo. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Kar ka bari su yi yadda suke so Allah ba wani mai ikon ka. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Mu fito don ceton al'ummar mu. Ka samu tsare mu rako ƙuri'ar mu. Babu kasala kar mu ji tsoro. Allah ƙara dubu na salati gun manzon da ka ba kalmar ka. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Abin Fatimatu Zara'u wannan wanda yake kishin ka. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Allah dan ƙaunar da kake masa fidda jihar mu a ƙangin bauta. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Ka bawa nauyin lawal gwamnan mu ka mai hidimomi don ikon ka. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Mu fito don ceton al'ummar mu. Ka samu tsare mu rako ƙuri'ar mu. Babu kasala kar mu ji tsoro. Na kuki al'ummar Zamfarawa duk ku taho ku ji ga wani sako. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Su 'yan jam'iyyar APC sun maishe mu kamar 'yan tsako. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Sun kakkashe ƙauyawa har birni har ƙauyen ma sun mai banko. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. To ku sani in har suka koma sai yadda sun kayo da jihar mu. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Mu fito don ceton al'ummar mu. Ka samu tsare mu rako ƙuri'ar mu. Babu kasala kar mu ji tsoro. Su burin su kullum su ta mulki sun bar mu nan ana ta kashe mu. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Sun kwashe dukkanin 'ya'yansu sun kai su can ƙasar waje zaune. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Su daɗin mulkin suka ji sun bar mu ana ta kashe mu mutane. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Mu yi wa kai adalci wallahi mun sani ba sa kishin mu. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Mu fito don ceton al'ummar mu. Ka samu tsare mu rako ƙuri'ar mu. Babu kasala kar mu ji tsoro. Duk mu ajizance na siyasa mun san dauda ya wuce dodo. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Ko shi da kanshi ya san wannan dodon nake nufi jan kwaɗo. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. To mu fito mai cancanta Zamfarawa kar mu ji tsoron dodo. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Mu yi addu'a mu haɗa shi da Allah shi zai yi maganin ɗan ƙwaya. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Mu fito don ceton al'ummar mu. Ka samu tsare mu rako ƙuri'ar mu. Babu kasala kar mu ji tsoro. Ranar zaɓe duk ku sani sai mun jajirce kan haƙƙin mu. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Kar mu bari wani ya mana tunke don namu su suke bada mu. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Ai sai da ɗan gari ne akan ci gari wasu ba su kishin kamu. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Kar da mu yarda jagoranci komai ayi muna nan zaune. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Mu fito don ceton al'ummar mu. Ka samu tsare mu rako ƙuri'ar mu. Babu kasala kar mu ji tsoro. Kar da mu yarda jagororin zaɓe don ba san mu suke ba. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Ciki da yawan su ake ba kuɗi don ba su san halin da muke ba. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Za su rubuta abin da suke so ba fa abin da muka yi zaɓe ba. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Sai mun sanya ido sosai don sun yi makirci kuma babba. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Mu fito
don ceton al'ummar mu. Ka samu tsare mu rako ƙuri'ar mu babu kasala kar mu ji tsoro. Sun shirya tsaftar su kashe mu zaben gwamnoni mu kulawa. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Sun yi shirin koda ta kwana Allah ne gatan zamfarawa. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Sai mu rike addu'a sannan mu kasa mu raka ƙuri'a mu kulawa. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Dan su ba talaka a gaban su ido mudu ko bai auna ba. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Mu fito don ceton al'ummar mu. Ka samu tsare mu rako ƙuri'ar mu babu kasala kar mu ji tsoro. Fitar loka yace a faɗa muku banda faɗa kuma banda mugunta. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Kar a zubar da jini ko marai kai dai tsaya tsare ƙuri'arka. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Ya ƙara faɗa cewa kowa ya sani mai barci ma zo farka. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. In muka bar su suka yi abin da suke so ƙarshe sai mun damu. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Mu fito don ceton al'ummar mu. Ka samu tsare mu rako ƙuri'ar mu babu kasala kar mu ji tsoro. Mu fito mu tsaya a tsayin daga duk wahala bai zarce wuni biyu. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. In mun ka dangwala mu tsaya a faɗi don kar wani ya mana zamba. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Sai mun sanya ido sosai dan sun saya wasu cikin 'yan zaɓe. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Sai mun kula dukan mu kwarai dai sun yi shiri kuma bai ɗaurewa. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Mu fito don ceton al'ummar mu. Ka samu tsare mu rako ƙuri'ar mu babu kasala kar mu ji tsoro. Ƙara zagewa gun addu'o'i kar mu gaza kuma kar mu sakewa. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Dan addu'a makamin mumini wanga batun shi ne ya tunawa. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Mai roƙon Allah ya kare zalunci da bai ɗorewa. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Allah ya tarwatsa dukkan shirin su dan Allah kai ku ce mini amin. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Mu fito don ceton al'ummar mu. Ka samu tsare mu rako ƙuri'ar mu babu kasala kar mu ji tsoro. Madani nake mai waka Salisu soja ba zan sare ba. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Auta na mawaƙan doya lawan da renon sani sali yi garanga. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Ciyaman ne na mawaƙan gamji na ya lawan da mai sare ba. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Abdul an kama fari na ne duk ɗan halak ba zai mance ba. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Mu fito don ceton al'ummar mu. Ka samu tsare mu rako ƙuri'ar mu babu kasala kar mu ji tsoro. Shi ne 'yancin shekara biyu so biyu. Dukkan mai kishi ka jiha ta ya zama dole tsare ƙuri'a ta yi. Wannan saƙon dauda lawan ne. Kowa ya zama ejen ƙuri'a sa. Fito don ceton al'ummar mu. Ka samu tsare mu rako ƙuri'a kar mu ci kasala ko mu ji tsoro. Kowa ya san ejen ƙuri'arsa. Mu fito don ceton al'ummar mu. Ka samu tsare mu rako ƙuri'ar mu babu kasala kar mu ji tsoro. Ka samu tsare mu rako ƙuri'ar mu babu kasala kar mu ji tsoro. Wannan saƙon dauda lawan ne. Kowa ya zama ejen ƙuri'a sa. Fito don ceton al'ummar mu. Ka samu tsare mu rako ƙuri'a kar mu ci kasala ko mu ji tsoro.